To da farko dai muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana mun baro ƙasa Najeriya kuma mun zo wannan ƙasa mai albarka. Mun yi aikin hajji kuma gobe za a ƙare cika rikon na aikin hajji. Kuma mahajjata sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya, kuma an tsaya an yi abubuwan da sun kawo su wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma in ka tsaya ka duba aikin nan na hajji na bana yana da bambanci da wasu na shekarun da sun ka gabata, duk da tsananin zafi da aka yi, amma mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Kowa ya fito daga Mina an je Arafat, an yi addu'o'i Arafat, an yi tsayin Arafat, an ƙare aka wuce aka je Muzdalifa, bayan Muzdalifa aka wuce aka je Makka a tsayi dawafi aka isa a yi aka sake dawowa a wannan Mina. So wannan ba ƙaramin abu ba ne, duk da kamar da na faɗa tsananin zafi. Kuma yau Allah ya kaddari ma ka ga muna nan zaune a yin hadda ruwan sama kai muna. Wannan shine a shaida cewa aikin hajjin nan in Allah yarda Allah ya karbi aikin hajjin nan da aka yi. To honorable, kowa ya san yadda zaɓe ya kaya a jihar Kebbi, saboda ina ganin kila ni a ɗan takarar gwamna da ya kowa wahala. In ka tsaya ka duba an yi zaɓe lokacin da aka yi zaɓen kowa, an yi zaɓe jiha ta sanatoci guda uku ba mu ci ko ɗaya ba, APC ba ta ci ko ɗaya ba. Cikin 'yan majalisa na House of Rep guda 8 muka ci guda 4 kawai. To abin da yake Allah shi kan yi al'amari, mutanen Kebbi sun yarda cewa lalle ni suke da bukata da ni, shi yasa suka fito kwansu da su suka zaɓi ni. Bayan an yi zaɓe local government 21, na ci local government 18, kuma akwai bambancin ƙuri'a 45,278 bambanci tsakanin na da ɗan takarar wanda muka yi jayar shi. Amma duk da haka sai aka kira zaɓe na inconclusive. Aka ce akwai mutane kusan 90,000 waɗanda ba su kada ƙuri'a ba, dole sai an ba su dama. Sannan ka san dokokin zaɓe a Najeriya ba sai an gaya maka ba, da zarar returning officer ya yi announcement to sai dai kotu, na wani wanda zai iya canza shi komi gaskiya ka. To amma da yake mun san Allah shi kan yi al'amari, muka yarda cewa sai a sake zaɓe. Bayan sati 2 aka zo aka sake zaɓe, mutum 31,000 suka fito suka kada ƙuri'arsu. Kuma ni Allah ya taimake ni na samu ƙuri'a 19,000 da wani abu cikin ƙuri'a 30,000 da aka abunnan, saboda haka aka yi declaring ɗina. Alhamdulillah. Na zo kamar da ka faɗa lokacin ba a rantsar da ni ba, amma wannan aikin hajjin da na zo na gani, kuma kowa ya san matsaloli waɗanda suka faru a gida. Ba da muka zauna muka duba ba gwamnoni, muka ga cewa dole sai mun shigo ciki, ba saboda kunyi ba, saboda mahajjatanmu samu damar sauke farali. Ni ne na ɗaya wanda ya rage mu ya taimaki mahajjata ne da naira miliyan 1 kowane mahajjaci, kuma ina da mahajjata 3,850. Kusan biliyan 3. To kusan biliyan 3,800 da miliyan 800 su na biya, biliyan 3 da miliyan 800. Ba saboda kun yi ba, saboda a rage mafi yawancin waɗannan kuma hajjatan nan duka talakawa ne. Wasu sun je sun yi noma shekara wa shekaru, sun tara abinci sun tsaye zuwa. Wasu sun je sun aje shanu sun yi kiyo. Wasu kasuwanci suke ta yi suna haɗa kuɗin na a hankali. To ni ga bai kamata, don wani in bai amfani da daman nan ba ya tafi maka, to sai ka iske ƙarshen ta za a zo a yi refunding ɗin kuɗi ne, in ba mutum ba mai haƙuri ba ne,
sai ka ga ya kashe kuɗin ko ya sa su wata hanya kuma haɗa su yi masa wuya. Shi yasa muka ga ya dace tunda mutane sun nuna mana soyayya sun fito sun zaɓe mu, muka ga ya dace mu taimaka musu, saboda haka shi dalilin da ya sa muka taimaka musu suka zo suka sauke farali. To abin zagaye mahajjatan ranar Arfat mun ga babu abin da suke yi sai addu'a. An nema shugaba ƙasa addu'a da ƙasar Najeriya. Ni a matsayina na gwamna ana yi mini addu'a da kuma jihar Kebbi. Masha Allah. Saboda haka jin daɗi haka ne ya sa na ce ma hadaya ma yankan da za a yi ma wani ta ɗauke ma kowane mahajjaci kuɗin yanka. Gwamnati jihar Kebbi ita ta biya kuɗin yanka ga kowane mahajjaci. Ba saboda kun yi ba, saboda irin abubuwan addu'o'in da muke ganin suna yi. Saboda ko ana so ko ba asuri muna da matsala. Kuma addu'a ita ce kawai an makamin mu wadda za ta iya kawo da irin waɗannan matsalolin da muke da su. Saboda jin daɗin abin da suka yi ya sa mun ga ɗauke musu wannan nauyi. Kuma insha Allah na yi musu alƙawari cewa in Allah ya yarda aikin hajjin da aka yi bana, shirye-shiryen da za mu yi na baɗi Allah so zai yi na bana. In ka tsaya aka yi nazari aka duba ko abincin da muke ba mahajjatanmu yana da bambanci da wasu jihohi. Abincin Kebbi shine best abinci wanda aka basuwa. Saboda na zauna da chairman ɗina na hukumar alhazai na gaya masa ku nemi wanda zai ba mahajjata abinci da kwarai kuma abin da suka so. A tambaye su abin da suka so, shi a dafa musu abin da suka so. Duk abin da zai sa a ce ko hukumar alhazai ko wani cikin yan kwamitin board ya je ya yi magana cewa wani dan kwangila ya bashi wani abu, na hana wannan. Abin da duk suka so sun rubuta min na ba su, ba saboda kun yi ba, saboda su ji daɗin tafiyar da aikin su yadda ya kamata. So shi yasa ka ga abincin da ake basuwa na Kebbi yana da bambanci da sauran jihohin Najeriya. To abin da kiran da muke ma mahajjatanmu shine mun riga mun yi musu magana kamin su taso, mun roƙe su alfarma ta addu'a. A ganga zunan kuma mun roƙe su alfarma ta addu'a, kuma an dage an yi ta addu'o'i. A Najeriya dole a yi ma shugabanni addu'a. A jihohi a yi ma shugabanni addu'a, kuma gaskiya mahajjata bakin gurgudu sun yi waɗannan addu'o'i. Abin da muke yi shine muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka da alheri, kuma ya sa waɗanda ba su samu suka zo ba a kamin baɗi Allah shi kore musu dama su ma da za su zo su sauke farali. Muna yi ma kowa fata alheri.